الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله نكاء وجاء وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموت في بعض ونفق في السور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم بانقطاع عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا من عبادي من دونه أولياء. إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل نبئكم بالأخسرين أعمالا. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها عوضا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم سيدنا وعظمنا وحبيبنا محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فكم من يتدبر ديغا الله سبحانه وتعالى مي كوا مي كومي وندي تاكي نونا منا وغرانا مي البنكا 22 ga watan Ramadan 23 ko ko 22 22 ga watan Ramadan shekara ta 1438 ya kuma dace da littafin Turawa watan June yana da kwana 17 shekara ta 2017. Muna fata dukkan dashi alkhairi da aikin kirki da muke aikata wa Allah ya karba mana samun amizani. Inda yake muna kuskure, muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana marga mu, kuma Allah ya cikin lahiran su mu bai dan namu tafiya ta kai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu ji da sa'a. Jiya idan ba manta ba, mun kare karanta aya na 12 na wannan sura mai albarka, suratul hujurat. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya na 13 inda Allah ya ce ya ayyuhan nas. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ga aya mai albarka, aya na 13 na suratul hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga dukkan mutane baki daya. Idan muna tune tun farkon suran nan har zuwa karatun da mun kai jiya, Allah subhanahu wa ta'ala kiran da yake yin zuwa ga mu'mine kawai ne. Sai ga Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. يا أيها الذين آمنوا استنبوا كثيرا من الظن. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. يا أيها الذين آمنوا حسوا البير
Allah subhanahu wataala yana kira zuwa ga mu'minai. Amma cikin wannan aya na 13 sai Allah subhanahu wataala ya hada da mu'minai da wanda yake ba mu'minai duka baki da Allah ya kira su yace ya ayyuhan nas ya kutaba mutane. Wato ba da mu'minai kawai Allah ke magana ba, ba da Allah ko kafirai kawai Allah ke magana ba, inma Allah ya hada dukkan su ne da mu'minan da wanda yake ba mu'minan ba, da mazan da matan da manyan da yaman dukkan mu baki daya. Sai Allah ce ya ayyuhan nas ya kutaba mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah yake lalle mu su Allah mu halce ku daga namiji da kuma mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai mu kuma sanya ku kulanan kabilu da kuma dangogi. Me yasa Allah ya mana haka? Sai yake lita'arafu, don ku gane juna. Idan muka zauna in ka duba kewaye da kai ka tadda akwai bazami tare da kai, ka samu wani Fulani ne, ka samu wani Bahaushe ne, akwai kwatakwali, akwai Kado, akwai wane ne, akwai wane ne. Allah ce shi ne wanda ya halshe mu, muna nan kabilu ne da kuma dangogi. Idan ba ka zo cikin wayanda suke a kan, alal misali kabila a kan, ka tadda cewa akwai yan Fanti, akwai Yanci, akwai yan Afyafif da sauransu. To wannan ganin dama Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi mana wannan, sai Allah ya ga mana babban manufa abinda ya sa ya halshe mu muna nan kabilu da dangogi. Sai ce da mu lita'arafu, don ku gane juna. Tafsir aya ta Allah ce inna akramakum inda Allahi attakum, wanda yake ya fi daraja ya fi matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda yake ya fi dan wasa tsoron Allah. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana kamantar da mu abu guda. Babban karatu da ke cikin wannan aya shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu, ya haramta mana kabilanci, racism da abubuwan da yake mutum zai zauna ya yi tunani ya ga cewa ya fi ɗan uwansa. Suna daga cikin abubuwan nan da wanga aya mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu yana haramta mana shi. Idan mun lura wanga aya kuma har yanzu ta zo bayan ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata wayansu miyagun halayya da mutane ake cikin, kamar gulma, kamar cin naman bayan juna, kamar kira juna da mummunan suna, da raina juna, da yi ma juna shakkiyanci. Abin da ya sa kake tadda mutum yana ma ɗan uwansa shakkiyanci saboda me shi na gan da Allah shi kabilansa ya fi na me shi ne, me shi na gan da Allah yana da arziki ya fi me shi, ko da Allah yana da kyau ya fi me shi, ko kuwa sanyi ne ya fi me shi, ko ilimi ko wayo ya sa ya fi me shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana wanga aya ya ce abin da ke nuna cewa wani ya fi wani shi ne tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ba danginka ba, ba kabilanka ba, ba arzikinka ba, ba kyawunka ba. Inna akramakum inda Allahi atqakum, Allah ya ce wanda yake mafi daraja a wurin Allah shi ne wanda yake ya fi dan wasa tsoron Allah. Ma dama ban kai ka tsoron Allah ba, to ka fi ni matsayi gama Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kuma idan wani ya fi ka tsoron Allah, ka tabbatar da cewa ka gane wannan mai shin nan ya fi ga matsayi a gama Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda tsoron Allah shi ne ya shi ne abin da ko ma'auni da ake duba a gane daraja gama Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana son ka kama fahimtar wanga aya, ka koma jiya da shekaran jiya, ka duba halin la'ubawa. Idan ka gane halin la'ubawa, ka kara fahimtar wanga aya. La'ubawan jiya da shekaran jiya suna ganin cewa sun fi kowa. Sai sa wanda yake da bakin fata idan yana cikin anguwan la'ubawa ana kallon shi kamar shi bawa ne, ana ma kallon shi ma kamar ba ma mutum ba bane san. Me yasa? Suna ganin saboda dangantakansu da kasancewansu la'ubawa sun fi wanda yake ba balarabe ba ne. Wannan shi ne na farko. Na biyu, za a samu mutum da yake balarabe ne da shi ya ɗan wasa balarabe, amma kabilunsu ko kabilan nan da suke cikin nan ana iya samu a ce waɗanda su ne talakai cikin wannan kabilu, waɗanda su ne bayi. Mutanen mu zaman mawa suna da wannan mummuna al'adar nan. Allah ka shigar da mu dukanmu. Ka tadda waɗansu ce waɗanda su bayi ne, waɗanda su ne iya. To wanga al'ada
asalin shi larabawa ke da wannan mummunan al'adar nan sai sa wani sai ya zauna yana tunani yace ai shi yaduwa ne ai shi yaduwa ne daraja ai shi yaduwa ne masai to sai Allah ya ga mana kaula wahida yace inna akramakum indallahi atqakum wanda yake kowa daraja ba wanda yake kabila kaza ba ba wanda yake anguwa kaza ba wala wanda yake gida kaza ba a inma wanda yake kowa daraja a wurin Allah shine wanda yake yaskan masa so Allah subhanahu wa ta'ala idan ka duba hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisin ma'ahu dan suwai ya dala tabbata gare shi yake wani rana muna tafiya ne sai muka zo muka wuce wani Abu Dharr al-Ghifari Abu Dharr al-Ghifari shi ma sahabi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama mun ga mun wuce wani Abu Dharr al-Ghifari sai muka tada Abu Dharr da shi da wani yaron sa ne wani bawan sa ne ke tafiya to wannan yaron nan yayi shiri daidai irin shirin nan da Abu Dharr al-Ghifari yayi ala misali ka tada sarki na tafiya irin alkabban nan da sarki ya sa galajima da ke bayan sa kuma ya sa irin wannan alkabban nan kaga zamanin da irin wannan abu bai faruwa ko fullan sarki ma daban ne in dai mutum babba ne dole ya kamata shirin shi yayi daban da wayanda ke bayan sa to Abu Dharr yana tafiya da yaron sa kuma shirin shi da yaron nan irin guda ne bai wani shiri da zai bambanta shi gaban yaron nan ba sai mutane sun ga ce mai kai ya kai wane ya kai Abu Dharr inda dai ka tabbi kayan nan da ka ba yaron nan sai ka kara kan naka da darajar ka yayi yau yafi na yaron nan amma idan shirin ku yayi guda in an ganka ba yanda zai a bambanta a gane cewa kai ne mai gida ko kuwa yaron nan ne mai gida ko kai ne bawa ko yaron nan ne mai gida ba iya bambanta sai sa abinda zaka yi ya kai Abu Dharr kai ko kai ka tarbi kayan nan da ka ba yaron nan kai ka sa sai kai ka kawo samun daraja sai Abu Dharr al-Ghifari ya dalla tabbata gare shi ya ga ma wannan mutane ce innahu kana baini wa baina rajulin min ikhwani kalama wani lana wani abu ya gudana tsakanina da ɗaya daga cikin ɗan wayenmu wani rashin jituwa ne ya shigo tsakanina da wani bawan Allah da wannan abin da ya faru shi wannan mutumin nan ummansa ko mahaifiyansa ba balaghara ba ce baka ne sai ni Abu Dharr sai neman mai shakkiyanci saboda umman shi baka ne ina fata muna fahimta Abu Dharr ne shi da yaron sa ke tafiya shirin su yayi guda sai an ka ce mai me yasa baka kwace tsayen nan da ka ba yaron ka yanzu zai bayani abin da yasa shi da yaron sa suka sa kaya iri guda yana bada labari wani rana shi Abu Dharr da wani dan uwansa wani abu ya shigo tsakanin su shi wannan mai shi na umman sa baka ne bauya ne ma sai Abu Dharr ya zage mai shi ya kaskanta shi saboda umman sa baka ce da yayin wannan mai shi sai kiyanki sai wannan mai shin nan ya kai kana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya samu labari ya dace Annabi na wucewa sai ga Abu Dharr sai Annabi ya kira shi ce Abu Dharr zo nan sai ya ce mai ya Abu Dharr ya kai Abu Dharr innaka mu'un fika jahiliya wai Abu Dharr kai mutum ne da yake akwai tabi'an jahiliya tare da kai akwai hali na mutanen da mutanen jahilai halin su na tare da kai me yasa saboda ka bude bakinka ka ambata wani abu game da dan uwa musulmi saboda kana kaskanta shi kana ganin cewa kai kafiri sai sa wanga hali wanga tabi'a tabi'a ne na jahiliya abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Dharr kenan sai Abu Dharr ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ai ba na mai wannan maganar nan kan banza bane a shi ma ya yi wani mummunan magana ne a bin sina sai sa ni ma na duba na gane cewa ai umman sa ma baka ce sai na yi su wannan na aibata shi sai Annabi ya sake maimaitawa ya ga wa Abu Dharr yace innaka mu'un fi jahiliya kai mutum ne da yake akwai tabi'an jahiliya tare da kai kaga ai ma Abu Dharr ba daidai ba amma da sai rama sai rama dangane da kabilan mai shi ko kuwa launin fatan mai shi ko kuwa matsayin wannan mai shin nan sai Annabi ya ce wanga hali hali ne na jahiliya bai kamata ce an ganshi tare da musulmi ba
sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali Abu Dharr da kuma dukkan al'umma baki daya sai ce wa'anda mutane da Allah ya sanya su karkashinku bayanku ne masu taimakonku ne annabi ce innama hum ikhwanukum ayyuhayanku ne ja'alahumullahu tahta aydikum Allah ya sanya su karkashinku ne fa'tsimuhum mimma ta'kulun ku ciyar da su daga cikin abinda kuke ciyar da kawunanku wa albisuhum mimma talbisun irin kaya da kuke sawa kuma ku ba su irin wannan kayan nan su sa wala tukallifuhum ma yaghlibuhum kada ku kuma ba su aiki abin da yake yafi kansu sai ce in dai za ku ba su aikin da yake yafi kansu fa'iluhum ku kuma taimake su wanda hadisi a takaice da Abu Dharr ya muna na nazarin ma wannan bawo Allah nan sai annabi ya gyara mai sai annabi ya kawo shi akan hanya kaga wannan yana nuna mana cewa addinin musulunci abinda ake cewa tribalism bambancin kabilan banza racism duka addinin musulunci ya hana mu babu wani kabila da yake wani kabila babu wani dangi da yake wani dangi babu wani gari da yake wani gari babu wani al'umma da yake wani al'umma inna akramakum inda Allah atkakum wanda yake kowa daraja a wurin Allah shine wanda yake yafi dan wasa tsoron Allah ma dama me shin bai fika tsoron Allah ba to bai kai ga matsayin a wurin Allah subhanahu wataala ba mu duba wani hadisi kuma na biyu hanya ne shi ma daga cikin littafin Imam Bukhari da Imam Muslim hadisi Abdullah da Umar ya dala tabbata gare shi wanda abu ya faru ranan fathu makka shekara na 9 a cikin watan Ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya tsaya Allah ya bashi muskarfi ya kuma karbi kasan makka ya zama daular islamiyya dukkan mu muna da wannan labari alal akal kana gani cin TV sai annabi yake ma Bilal mai bakin fata ya hau kan Ka'aba ya tsaya wurin da yake ban sallah kaga duk da cewa Bilal bakin fata ne annabi sallallahu alaihi wasallam bai duba fatan Bilal ba inma ya duba karfin imanin Bilal ya kuma duba fahimtar Bilal da kuma kasancewar Bilal ladanin sa ne sai ce Bilal ka hau kan dakin Ka'aba ka tsaya wurin da yake ban sallah wannan yana ga mana musulunci bai san baki da fari ba a ga su sayyiduna Abu Bakar ana sai ga su sayyiduna Umar ana sai ga manyan sahabbai ana sai annabi zai iya ga mai wani mai farin fata kai ka hau kan Ka'aba kai kiman sallah amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai mana wannan ba inma annabi ya ga wa Bilal wanda yake bakin fata yake mai ya hau ya kiran sallah wannan rana abin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya ba mutane mamaki ana ganin cewa wannan baki bai kamata a ce ya samu wannan matsayi ba amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan matsayin nan saboda addinin musulunci bai bambanta tsakanin wani da wani ba abinda Allah ke bambanta ko abinda zai fifita wani akan wani shine in akramakum inda Allah atkakum wanda yake dan wansa matsayi a wurin Allah shine wanda yake yafi mishi tsoro Allah subhanahu wataala har yanzu wannan rana guda guda da annabi zai shiga cikin dakin Ka'aba bayan ya share Ka'aba an faffasa turayen da ke cikin annabi zai shiga yayin nafila musawwara mu imagine da annabi da shi da wasu ga shiga cikin dakin Ka'aba nan da shi da Sayyidina Abubakar ne a'a da shi da Sayyidina Umar ne a'a da shi da Sayyidina Uthman ne a'a Sayyidina Ali fa a'a inna ma da annabi zai shiga cikin dakin Ka'aba shi da Bilal bakin nan sun ka shiga da Usama ibn Zaid dan Zaid bin Haritha baban shi ma bawa ne shi ma bawa ne da kuma Uthman ibn Talha wanda yake shafin Ka'aban na hannunsa su uku sun ka shiga dakin Ka'aba da annabi sallallahu alaihi wasallam ga Bilal baki ga Usama ibn Zaid bawa ga kuma Uthman ga kuma Uthman ibn Talha su uku da sun ka shiga dakin Ka'aba ba da Sayyidina Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali ba wala daya daga cikin goma nan da aka yi musu musharar shiga aljanna ba la wannan yana karantar da mu addinin musulunci bai san bambancin kabila ba addinin musulunci bai fifita wani akan wani har yanzu mu duba hajjatul wada
hajjin da annabi yayi karshe lokacin mutane an tattaruwa za a je Muzdalifa za a je Arafa a je ayi sayo akan tudun Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam an ga annabi ya fito da rakuminsa kowa na kallo annabi da shi da wada su hau kan dabbar ana mamaki a gani wa zai hau wanga dabba da annabi ai wanda ya samu wanga matsayi da shi da annabi suka hau kan dabba guda wallahi mai shin nan ya samu matsayi sosai ana kallo nan da nan sai annabi ya ce ma Usama su dan zai bin Haritha kuma Zaid dan Haritha kuma bawa ne na nana Khadija sai a ta doke shi ta ba annabi sallallahu alaihi wasallama kashi annabi yake ya kiyauta shi idan asalin Zaid dan Haritha bawa ne dan sa Usama su ibn Zaid shi kuma baban sa ma bawa ne sa'a ne da an ka kiyauta baban yabo bai zama bawa ba amma ga matsayin shi kuma mai bakin fata ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya doke Usama ibn Zaid ya dora shi tare da shi akan dabban da yake hawa wannan yana nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallama bai fifita wani akan wani ba inma yana fifita wani akan wani akan abin tsoron Allah subhanahu wataala idan wani bai fi dan wasa tsoron Allah ba to bai fifita shi matsayin auren Allah subhanahu wataala ba wanda kwatanci inma drops ne iko ne na ruwa daga cikin teku gaba daya na yanda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kokari ya ajiye sahabbansa akan hanya da yake ya dace idan ka duba cikin littafin hilyatul awliya alhilya na Abu Nu'aym an samu wani labari daga Ali ibn Husayn bin Ali bin Abi Talib dan sayyidina Husayn jikan sayyidina Ali da Abi Talib wato daga cikin jikoki annabi sallallahu alaihi wasallama kenan wanda aka ba shi lakabi Zainul Abidina wanga bawo Allah ya kasance yana cikin kasan Madina yana garin Madina idan ya zo masallacin Madina akwai halaka na karantarwa kamar masallacin mu nan sai ga tada lungunga akwai malami da ke karantar da almajirai lungunga akwai malami da ke karantar da almajirai sai ne akwai malami da ke karantar da almajirai to idan wannan jika na annabi sallallahu alaihi wasallama Ali ibn Husayn Zainul Abidina idan ya shigo masallaci sai ya bar majlisi ko halakan manyan mutane sai ya je majlisin wani da yake yana daga cikin kananan mutane wanda yake ba su da wani matsayi shine Zaid ibn Aslam sai ya je zauna majlisin sa yana koyon karatu a wurin sai mutane an kai masa magana ya kai Zainul Abidina kai jika annabi ne fa ga matsayinka ga darajanka ga inda ka kai ya za ka zo ka zauna majlisin wani da yake kai ka fi shi daraja ka zo kana zaune wurin shi ai ga mutane da yake sun fi shi daraja da ka je wurin su ka je ka ji maganar su mana sai Zainul Abidina ya ba da ansa yake innama yajlisu rajulu ila man yanfa'uhu fi dinihi mutum mai hankali shine wanda ke zama wurin wanda yake ya amfani da shi a cikin addininsa wannan shine mai hankali kaga bai ce wanda zai zauna wurin wanda ya so kabila kaza ba ko wanda ya so gari kaza ba la inma za ka zauna wurin wanda zai amfani da kai a cikin addininka shi wannan bawan Allah Zainul Abidina Ali ibn Husayn bai duba dangantaka shi da annabi ba bai duba wannan ba inma ya duba irin amfanin da shi zai samu wurin wannan bawan Allah nan sai ya zauna da shi sai sa yau kai kaka duba ai ni na fito gida kaza ai ni na fito unguwa kaza ai ni matsayi na kaza ne sai sa ni ban zuwa wurin wani dan saurare shi a inna akramakum inda Allah yaskakum wanda yafi kowa matsayi yafi kowa daraja wurin Allah subhanahu wataala shine wanda yake yafi mai shi to Allah subhanahu wataala shine wanda yake yafi mai shi daraja a wurin Allah subhanahu wataala addinin musulunci bai ba wani matsayi saboda arzikin shi ba addinin musulunci bai ba wani matsayi saboda ka fi wani kyau ba addinin musulunci bai baka matsayi ba saboda ka fi mai shi arziki ko ka fito gida mai daraja balla tsoron Allah kawai ne idan ka duba maganar da Ibn Taymiyyah yayi Sheikhul Islam yace wa laisa fi kitabillahi aya ayatan wahida
yamdahu fiha ahadan bi nasabihi idan ka bude alqur'ani tun daga suratul fatiha har zuwa kafin suratul nas baka samu aya ko guda da Allah subhanahu wa ta'ala yake fifita wani saboda gidan da yake babu a ce Allah ya fifita wani a cikin qur'ani me yasa saboda gidan da mai shefto ibnu taymiya yace a baka tadda wannan kuma har yanzu baka tadda Allah subhanahu wa ta'ala yana zagin wani ko yana kushin wani a cikin qur'ani saboda mai shefto wani gida da yake kaskantacce Allah subhanahu wa ta'ala bai wannan sai ma da yake wa innama yamdahu al-imana wa taqwa abinda zai bar Allah ya yabe ka Allah ya kira maka hannu Allah ya jinjina maka shine imani da kuma tsoro Allah subhanahu wa ta'ala abinda kuma zai bar Allah ya yi kushin mutum Allah ya zarge mutum sai ma na ibnu taymi yace al-kufru wal-fusuq wal-isyan kafuci da fasikanci da kuma mugun aiki mu duba dalilai da ma na ibnu taymi ya sai akan yayi wannan magana idan ka duba suratul masad suratul masad Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko shi akan rafani annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka ban duba ne wannan shine Abu Lahab rafani annabi sallallahu alaihi wasallama duk da kasancewar shi rafani annabi Allah ya sauko da Qur'ani Allah na shine mai me yasa don Abu Lahab bai ci ba don Abu Lahab ya yi tauyin kunni don Abu Lahab ya saba makarantar mu Allah ya saba makarantar mu annabi Muhammad Allah bai ce Abu Lahab rafani annabi bane sai ta abashi sai Allah ya sauko da ayoyi tabbas yada Abi Lahab wa tabba hannu Abu Lahab ya halaka shi da kanshi kuma ya halaka tabbat yada Abi Lahab wa tabba hannun shi ya halaka shi kuma ya halaka ba shi kade ba ba hannun sa kade ba wamra'atuhu matan sa kuma idan mata halaka ummu jamil kaga duk da cewa rafani annabi ne sai Allah ya sauko da aya Allah bai mujamala ba Allah bai compromise ba yace ai rafani annabi ne sai ta abashi saboda annabi Allah bai wannan ba Allah ya sauko da Qur'ani ya blast shi sosai kaza Allah ya ce sayasla naran zata lahab zai shiga wuta mai kuna sosai Allah ka dinga sanka ya fi mana an samu talakawa kuma miskinai ne ba su da matsayi ba su da daraja ba su da komai talakawa ne amma don kasancewar su mu'minai ne masu imani ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankali annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su idan ka duba suratul an'am aya 52 Allah ya ce wala tatrudu alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha ma 'alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika 'alayhim min shay fatadhudahum fatakuna min adh-dhalimin Allah na ga annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka kore wa'annan talakawa miskinai wa'anda yake suna kokarin kiran ubangijinsu da safi da kuma yamma me yasa yuriduna wajhahu suna neman yadda Allah subhanahu wata'ala ma 'alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika 'alayhim min shay kai ba a dora maka wani nauyi dangane da hisabin su kuma ba a dora musu wani nauyi akan su dangane da hisabinka Allah ce ma annabi idan ka kore su idan ka fita shani wayan ga talakawa Allah ce fatakuna min adh-dhalimi kai Muhammadu za ka kasance a cikin wanda suke adh-dhalimai kai talakawa ne amma don su zama mutanen kirki sai Allah na tura annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su har yanzu suratul kahf aya 28 Allah ce wasbir nafsaka Allah ce wa annabi wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha annabi kai hankuri ka kawo kanka kasa ka je ka hada kanka tare da wa'annan talakawan na ashabu sufa kenan talakawa ne ba su da gida ma cikin masallaci da suke kwana idan an kama annabi sadaka shi ne ci sai zo ya aika a basu
idan an samu annabi kyauta idan yake wani abu sai kira a basu su ci talakawa ne ba su da komai annabi ai Allah ya sauko da ayoyi annabi ta shika shiga masallaci wurin wa'annan mutanen nan wala ta'abu aynaka anhum kada ka yadda ka karkata idanunka gaban su kada ka yadda ka fitasha nusu kada ka yadda ka rena wa'annan mutanen nan sallaci wa annabi turidu zinatal hayatid dunya saboda kana neman wani ado wani kawa daga cikin abubuwan duniyar ga Allah ya sauko da wannan ayoyi yana ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan har yanzu ka duba suratu abasa Allah ya sauko shi ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru tsakanin wani sahabi da bin shi na Abdullahi ibn Ummi Maktum makafo ne da manyan manyan kafin maka mana ko ka bani suratu abasa abasa wata manna an ja'ahu al-a'ma wa ma yadri la'allahu yadhakka أو يذكر معه ذكرى أما يتولى فأنت له تولى وما عليه أن لا يذكر وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da suratu abasa wani rana annabi Muhammad da kanshi wani sahabin sa makafu mai suna Abdullahi ibn Ummi Maktum bai gani yazo ne annabi yazo neman wani abu ne annabi amma hankali annabi na kan manyan manyan kafiran Makka saboda annabi ya san idan ɗaya daga cikin su ya musulunta yazo da mutane da yawa sai sa annabi na concentrate kan wa'annan masu arzikin nan to da ibn Abdullah ibn Ummi Maktum mutumin kirki yazo ne annabi makafo ne sai huska annabi ya dan sake saboda annabi na ga kamar ina concentrate kan wayan ganga kai dai dakan ta gefe bari in kame da su annabi bai bude bakin sa yayi magana ba inma huska annabi ne kawai ya sake sai Allah ya sauko da aya yana ga annabi abinda annabi yin nan bai kamata annabi ya haka nan ba bai kamata annabi ya fita tani wanda yake mumini ba yana jin da wanda yake manyan manyan mutane ne dun da yake kafurai kuma dun da yake manyan mutane ne kuma ga wanga talaka ne amma mutumin kirki ne sai ta aure Allah abinda ake auna da shi daraja gaban Allah subhanahu wataala shine tsoron Allah subhanahu wataala ba kudin ka ba ba damajin ka ba ba matsayin ka ba inna akramakum indallahi atqakum wanda yake dan wansa daraja a wurin Allah shine wanda yake yafi dan wansa a wurin yafi dan wansa tsoron Allah subhanahu wataala mutane duka baki daya mun fito daga umma guda ne baba guda kuma daga mun fito daga annabi Adam da nan Hawwa da mu'minanmu da kafiranmu da baki da fari balarabe wanda yake ba balarabe ba mai kudi da talaka sarki da bawansa wanda yake yana da daraja da wanda yake bai da daraja dukkan mu baki daya mun fito daga wuri guda ne sai sa wani malami yake annasu min jihati at-tasnif asnafun mutane a bangaren halittar mu muna nan daban-daban ne ko kuwa ka san da wani dogo ne wani gajere ne wani baki wani fari ne wani na da jiki wani baya da jiki wani yana da kyau wani kyau sa bai kai na dan uwansa ba asnafun abuhum adamu wa ummu hawwa'u ubanmu ne na annabi adam uwanmu ce na hawwa'u sai ce fa in yakun fi sharafi fa in yakun in dai akwai wani abin da yake mutum zai fariha da shi yake aini wani kaza ne aini wani kaza ne ka gane cewa asalin ka ma ne ke fatinu wal ma'u asalin ka kasa ne da kuma ruwa wato lata kenan sai da babu wani abin da yake mutum zai kokari ya ga cewa shi ya fi wani kabila bai dace ma su ce sun fi wani kabila daban a inma addinin musulunci ya ajiye kowa akan martaba guda in talaka ya fi ka imani to ya fi ka matsayi gaban Allah idan mai arziki ne da yake mutumin da yake baya jin magana Allah subhanahu wataala zai tura kiyan shi Allah bai tura arzikin shi wala kabilan da ya fito wala dangin da ya fito wala baban shi ne wane ko ummanta ne wance ko jiyan mai shi ne wane ko mijin mai shi ne wane Allah baya duban wannan mu duba suratul nahl aya 87 Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha
Allah na ga mana cikin suratul Nahl aya 87 aya 97 97 Allah ce man amila salihan min dhakarin wa untha wanda ya aikata aikin kirki daga cikin maza ne ko mata ne wa huwa mu'minun mai shinnan mu'mini ne kaga Allah bai ce mai kudi bala wanda ya aikin kirki namiji ne ko na mace ne kuma mai shinnan mu'mini ne talati falan nuhyiyannahu hayatan tayyiba zamu rayar da mishi zamu bashi rayuwa ne mai kyau rayuwa ne mai dadi sai ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun kuma zamu yi kokari mu saka ma wannan mai shinnan da abin mai kyau ne ya kasance ya aikata sai da Allah bai ce mai kudi ba inama wanda yake ya aikata aikin kirki kawai Allah ke duba ta idan talaka aikin kirki Allah ya bashi idan wanda ya fito gida mai daraja yayi Allah ya bashi idan mai kudi yayi Allah ya bashi idan talaka yayi kinji Allah bai duba shi saboda talaka yayi tausayi shi Allah zai tura shi azaba ne idan ka duba ayatul mulki suratul talaq aya 11 Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatil lahi Allah subhanahu wa ta'ala a takeici a cikin wannan aya yana gabana wa man yu'min billahi wannan zai imani da Allah wa ya'mal salihan ya kuma aikata aiki nagari yurkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada Allah zai shigar da wa'annan mutane nan gidan aljanna muga hayyan wannan aya na gaya mana abinda zai baka matsayi a wurin Allah shine kai aikin kirki khalas indan sun bai aikin kirki ba wallahi baya da matsayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala bai da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala idan imani shine abinda ke ba mutum daraja a wurin Allah idan mutum kuma yace shi kafuci zai yi idan mutum yace shi baya jin magana zai saba ma Allah Allah kuma bai aji bambanci ba so tazabun aya na 10 Allah yake wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wanda yake ya kafuce da aya Allah ya saba ma Allah yayi taurin kai yayi kinji Allah yake ulaika ashabun nar su wa'annan mutanen nan su ne wa'anda za su shiga wuta hum fiha khalidun za su dawama cikin wutan nan Allah ka kiyaye mu sai ta Allah subhanahu wa ta'ala bai gaya mana cewa idan kabila kaza suka yi aiki zai ba su aljanna ba idan kabila kaza suka yi shi bai jin da su ko kuwa dangin kaza ko kuwa gari kaza ko kuwa launi kaza ba Allah Allah zai ya ajiye midani da Allah ke aunawa yayi haraka da shi shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala idan ka zauna ka duba cabinet nan bai san Annabi sallallahu alaihi wa sallama Annabi na da cabinet mutane da ke zauna su suke zama tare da Annabi wa'anda ke shawara da Annabi wa'anda Annabi ke neman ra'ayinsu ka tabbata cewa daga cikin su akwai Abubakar Siddiq yana yafi daga cikin kabilan Quraishawa akwai Ali dan Abi Talib yafi daga cikin kabilan Hashimawa Hashim akwai Bilal bakin fata yafi daga Habasha akwai Suhaib yafi daga Rum Roman kinan akwai Salman al-Farisi yafi Persia akwai Abu Zar al-Jifari ka tadda cewa kabilu ne da dama kabilu daban-daban ga Bilal bakin fata ga Salman ya fito Fadil ga Suhaib ya fito Rum ga Ali bin Abi Talib yana daga cikin kabilan Banu Hashim ga Sayyidina Abubakar ya fito daga Quraishawa dukkan su baki daya mutane ne da yake an so kabilu daban-daban matsayi su ma ba guda bane daga cikin cabinet akwai talakawa akwai masu kudi Sayyidina Uthman bin Affan yana daga cikin masu kudi عبد الرحمن بن عوف هنا يا جماعه مسكودين اسامه بن زيد يا سين تلكاوا كاي غاسو ابينغا امبار دان ياسر دوكو سو سين تلكاوا اما دوكو سو انا زما وري غدا كابينت النبي صلى الله عليه وسلم ابيند الله يباسو متساي دشي ابيند الله يدوبا ييبي وين غباي الله ني سابودا سين ايكي جيركي
saboda sun yi kokari sun ƙara imani a cikin lambarinsu, saboda wannan Allah ya ba su matsayi, Allah ya ba su daraja, Allah ya ɗaukaka su. Allah bai ce saboda masu kudin ba, ko kuwa saboda kabila kaza ba, ko saboda dangi kaza ba. La, Allah ya duba wanga ka'ida, inna akramakum indallahi atqakum. Sai ta idan ka duba sura Bayyina aya 7, Allah ya ce innal ladina amanu wa amilu salihat. Da wa'anga sahabbai suka yi aikin kirki, da suka yi kokari suka yi fama, sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat. Lalle wadanda suka yi imani suka kuma yi aikin kirki, ulaika hum khayrul bariyya, su ne mutanen kwarai. Allah ka samu daga cikin su. Menene sakamakon da Allah zai musu? Sai ke jazaohum inda rabbihim, sakamakon su musamman daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Me zai ba su? Sai ke jannatun, wani aljanna masu gidaje, aljanna masu dimbin yawa. Allah zai ba wa'anga mutane khalidina fiha, za su dawwama a cikin gidan aljanna ne abadan har abadin abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wa radu anhu, su kuma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga duk da cewa talakawa ne, duk da cewa an samu wasu da yake sun so kabilan da yake baya da girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, ya daraja su, ya mutunta su. Kisa ka'ida addinin musulunci har yanzu ina maimaitawa, inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa daraja a wurin Allah shine wanda yake yafi kowa sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ganin damansa ya halshe mu munanan maza ne da mata. Maza na da wasu khasa'is, wayansu special abubuwan nan da Allah ya yi musu kyautan shi, karfin jiki ne ko ba fahimta ne ko abubuwan nan da yake namiji zai fi special da shi. Haka kuma mata su ma suna da abubuwan da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ya daraja su. Sai sa babu bambanci tsakanin namiji da mace cewin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A same ka namiji kana shima kafada, amma ba ka aikin ibada, matarka ta yi aikin alkhairi, Allah bai ce don kai ne namijin nan zai daraja ka? La, Allah subhanahu wa ta'ala zai tura keya wannan namijin ne ya shiga cikin azaba. Allah ya jin kai, ya ji tausayi wannan bauyin Allah na don tafi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ita Allah subhanahu wa ta'ala idan yana maganar mutanen kirki yana hada maza ne da mata wuri guda. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat hazwa ka shuwa sa'imin wal sa'imat wa zakirin Allah katima wa zakirat a'adda Allah lahum jannat. Hazwa ka shi aya. Allah yace sai kaga namiji muslimi, namiji da mace, mu'mini namiji da mace, masu azumi maza da mata, masu sadaka maza da mata, masu yawan zikiri maza da mata, dukkan su Allah ya hada mu wuri guda. Kaisa babu bambanci tsakanin namiji da mace, babu bambanci. Abin da bambanci da ke tsakanin mu shine na Allah ta bangaren halittar mu ne. Amma idan matanka ta fi ga tsoron Allah, to ta fi ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan mijinki ya fi ki tsoron Allah, to ya fi ki matsayin Allah. Allah baya duban wake na kudi, wake na ilimin, wake da darajar. La, Allah abin da yake duban kawai ne wane ya fi wani tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai Allah ka sa mu ji tsoronka. Kisa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ajiye mu a cikin bangaren maza da mata, muna nan dangogi, muna nan kabila kuma, abin ne ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan saboda mu gane juna. Ka tadda wani gari bakashe ne, kamar nahiyar mu Afrika nan, mu bakashe fata ne. Idan ka je Europe ka tadda su launinsu daban ne. Idan ka ƙarasa gaba ka je Asia ka tadda su ma fulare ne, amma kwalansu nan kamar yalo ne, daban ne da su. In ka ƙarasa gaba ka je ka tadda mutane Alman, mutanen Germany, kwalansu nan shi ma wani hanya daban ne. Allah ya muna wangan ga duka ne saboda mu gane juna, ba saboda mu ce mu mun fi wa'anda ba. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mu kenan. Wannan shine na farko. Na biyu, za ka je wuri kuma ka tadda wayansu mutane
Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kyautan fitrul zaka je wani wuri kuma Allah ya yi wa mutane kyautan ilimin technology zaka je wani wuri kuma ka tada su mutane Allah ya musu kyautan kasan na noma ka tada wayansu Allah ya musu kyautan dinariya kowa da abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi Allah ya bamu wannan ne ba saboda mu kira kafadan mu ce mu mun fi wayan gaba a'a ka tada wayansu garin su inda suke kan desert ne wayansu kuma gari ne da yake ruwa ya mamaye su wani suna kan tuddai ne wani cikin rami suke wani suna shi snow ne kamar Eskimos kowa da inda yake Allah ya raba mu Allah ya tura kowa inda yaga ya dace da wannan machine nan ba don me shi yace ya fi wannan machine nan ba inama Allah ya yi wannan ne saboda mu gane cewa kowa na da tamayyiza da shi speciality din da Allah ya ba kowa na rayuwar mu na duniyar ga sai ta garin da ke da festival sai su je garin da ke da kayan abinci su je su nemi daga wurin su ba don su rena su ba garin da ba su da festival in suna da dinariya ne sai su doki dinariyan su su je garin da yake akwai festival su je su sai garin da yake su suna da technology ne sai su build gadget da machine sai su kai garin da yake su suna da abin da su suke bukata su je su aje fito da shi Allah ya muna wannan ne saboda mu gane wani na da kaza ba din je wurin shi din ci amfani abin da yake da shi amma ba don mu ce mu wayan ganga mu su wayan ganga sai sa yau ka sanda bature na gani shi ya tsaki fata baki fata kuma na nan ga shi mai na ga shi ma ya tsaki bature dogo na ga ya fi gaje ne gaje ne ma na ga akwai wani lungu da zan yambi dogo mai ni ma na fi ji kenan kaso mutum na ga shi ma yana da alama kan fi karamin mutum bai da wannan sai sa yana ganin fifiku akan wannan karamin mutum karamin mutum kuma na ga shi kuma yana da wayansu abubuwan da yake kaso bai da shi sannan kina ga shi ma ya fi wannan ne a ba haka Allah subhanahu wataala yi abin ba Allah yayi ne saboda kai kaso ka ji tausayin kankan ka ji tausayin shi kai kuma kankan ka gane cewa kai kuma karfinka na da wani limit in kana neman wani abun aikin karfi ne sai ka neme shi wanda yake yafi karfi abin ne sai Allah subhanahu wataala yi muna wanga kenan amma yau ka san da mutum saboda tribalism saboda racism mummuna abu da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kokari yayi fada da shi tun farkon lokacin da Allah ya kirawo shi ya bashi annabi har ranan karshen rayuwar annabi annabi na fada ne da bambancin kabila ke ta hajjatul wadaa karshen wa'azi da annabi yayi da sahabban sa yana ce kan suru arafa annabi ke la fadla li arabin ala al'ajami balarabe bebi wanda yake ba balarabe matsayin Allah ba wanda yake ba balarabe bane kuma shi ma bai fi balarabe matsayi ba sai yake wala fadla li abyadin ala al'aswad baki ko fari bai fi baki matsayi ba baki kuma bai fi fari matsayin Allah subhanahu wataala ba sai annabi yake abinda yake fifi da wani akan wani yake tsoron Allah subhanahu wataala kada tsoron Allah kada shi ne abinda zai fifi da wani akan wani sai sa idan ka zauna kai tunani zaka gane cewa Allah madaukakin sarki ya harshe mu muna nan kabilu daban-daban muna nan dangi daban-daban saboda mu gane juna ba saboda mu rena juna ba ba saboda mu nuna fifiku akan juna ba yau babu wani ya zauna a ce wani kabila gaba daya ko da ma su mutu shi babu wani shi don ba kabilan shi bane mutum ce kai an ba shi labarin rasuwa ma waye mutu wane kaza mutum wani kabila ne ta ce kabila kaza oh to Allah ya tsare shi shi ke nan ya shigo me yasa don ba nashi bane inda nashi ne lokacin abin da ya motsa shi amma waye mutu wane kaza daga wani kabila ai kabilan ku ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan ya taba shi sai ta wasu maluma suka ce qatlu mu'in fi ghabatin jarimatu la tuhtafar yau a samu mutum da yake ya tashi an kace kabila gaba daya ko kuwa mutum zai tashi ya shiga daji ya je kace dan ba alal misali tata ai wangan laifin da yin gaba ya fi mai yau muna son mu wannan labari ko akwai wani su da yake wai activist dabbobi ne suke kulawa da protection dabbobi wildlife reserve kun mutum ka shiga daji da ka kace dabba har court case ne za a trying ka a fine ka afi gangare muna samu dama kowa na farauta anyhow
amma idan ka je gabukan turai su ke da kokarin wannan hatta karenka in dai ba ka kula da karenka ma da kyau ba na imani kama ka zai sai ta mutum yayi wasa da dabba wai wannan jarima zulatu safar lafi ne mai kiba ya biwa amma a zauna a kashe al'umma gaba daya a je a jefa ma talakawa bomb a kashe su gaba daya wai wannan nan mas'alatu fiha nazar abu ne da yake da a zauna a jisa a duba criminal case ne ko ba criminal case bane saboda kowane kabila na ganin su kan wasu saboda kowane al'umma na ga su fi wayen su sai ta na ruwan mu mana ma ɗan filistini ne talakawa ne mu je mu kashe su shikenan bature na ga ya fi mutumin filistini Bature na ga inda za a test wani virus a ka Africa a zuwa ba Africa a test a kake kuku mutu ku ne banza amma idan kare na can Turai bai ci abinci na guda ba mai karen ne ya kamata a kai shi court wato kare yanzu ya fi mutum daraja ke na wurin wani an samu wani baki kuma ba zan bi ne fahimin kawai bane akwai baki da yake ya kwantar da hankalin shi a ce ko da ma fulanen duniya duka sun mutu ma shi hankalin shi ya kwanta ana da wannan mummunan ciwon nan to addinin musulunci yana fada da irin wangar miyagun shuhuta babban fasadi ne babban ciwo ne ka waye gari ka tadda mace na son ta zama kamar namiji kaga wannan bai yi ko ka tadda namiji kuma shi ma yana son ya zama kamar namiji abubuwan nan da Allah ya ba mace wannan namijin nan yana son shi ma ya zama namiji ne dole bai yi haka nan haka kuma namace tana son ta zama namiji dole wanga banna ne bai yiwa sai sa kowa ya fahimci abinda Allah ya bashi ka gane cewa ni Allah ya yi ni kaza Allah ya yi ni na so daga kabila kaza na so gida kaza launi na kaza sauwa na kaza arziki na kaza in ka fahimci wannan kada kai tsauri kai kokarin kaskantar da dan uwanka ma dama ba ka kai mishin nan to Allah subhanahu wa ta'ala ba kita Allah ya halshe mu ne muna nan daban ba saboda mu ga fifi ku akan juna ba wallahi Allah ya muna wannan ne kawai saboda mu gane juna sai sa malum masu take ta'arufan wa ta'awunan wa hidayatan farko mu gane juna bayan mun kare gane juna sai mu taimake juna an mun taimake juna dukkan mu gaba ne sai kaga mun dace mun shiriya sai zan bada kwatancin farko ga gari da ke suna da festival ga wani gari su ma suna da muke kayan abinci na imani wanda ke garin festival bai shan festival shi ya nemi kayan abinci sai ka sai wannan mai shin nan in ya gane cewa ni ina da kaza wani kuma na da kaza ta'amufin nan ke nan an san juna yanzu sai a zo a ta'awun a zo a help juna a zo a taimake juna okay malam mai festival na'am ni da banda festival kuma ina bukatar festival in sa sun machinery na in noma da shi sai sa ba ni fasiro arabi kaza in ka bani ni ma na baka kai abinci kaza don kai ma baka shin fasiron ka abinci kai ma kake nema sai ai wannan yarjejeniyan nan sai mai fasiro ya ba mai abinci fasiro mai abinci ya roki abincin sa ya ba mai fasiro ya so duniya ai zaman lafiya wanda ga na ba da kwatanci ne babba to mu zo mu zallan mu gaba daya daga cikin kabilun mu nan ma kusa kusa akwai wani su dake su suna noman dundu ne doya akwai wani yana noman koko ne akwai wani yana noman masara ne akwai wani shi noman tankwa da kayan amo yake yi an ka gane wannan gari kaza ga abin da suke yi sai ta zaka zauna ka ji an ce an so da dundu daga north an kawo Accra sai ka ji an ce an so da tankwa wuri kaza an kawo wuri kaza an so da koko istiliji an kai shi wuri kaza saboda mun fahimci cewa waɗannan kabilu waɗannan jangogin nan Allah ya ba su wani abu da yake mu ba mu da shi ba wannan ke nuna cewa sun fi mu ko kuma mun fi su ba inama a collaborate da juna a taimake juna a zo a tashi gaba daya al'umma gaba daya ci gaba amma banda wani al'umma zai ga cewa mu mun su waɗannan ga ba su zuwa wurin su neman taimako idan an zo ma waɗannan su ma suna ga waɗannan mutanen banza ne me yasa mu ma za mu taimake su sai ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan ne gaba daya saboda mu gane cewa wanda yake yafi dan uwansa daraja a wurin Allah shine wanda yake yafi dan uwansa to Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki ya bari mun gane cewa ba mu dacewa ba mu succeed as a group
sai dai in mun doki tsoron Allah subhanahu wataala ya zama shine ma'aunin mu ka ajiye shi gaban ka ranna kaga cewa wani fifiko ko shaytani na so ya jefa maka ko ya jefa miki wani waswasi game da dan uwanka cewa ka bi wannan mai shin nan ka zauna ka tuna sadda kanka inna akramakum inda Allah taskaku ya ka sai bi ranka ta kwanta wanda yafi daraja shine wanda yafi tsoron Allah kazo ka wuce da motanka wani bawo Allah na kan bicycle ne idan ka so maji kaman ka fi shi wallahi dan da nan yi kokari ka bari kanka ya tuna ko ka tuna sadda kanka wanda yafi wani daraja shine wanda yafi ya kada wani tsoron Allah amma idan ka duba motanka da kici mai yawa ne wannan mai shin nan yafi kaman sai a wurin Allah hadith ya tabbata da sallallahu alaihi wa sallama wanga hadithi imamu muslimi yato hadithi abu huraira anas sallallahu alaihi wa sallam ghurba ash'atha azbara madhum bil abwab law aqsama ala allah la abqa ka tadda wani talaka ne miskini ne baya da komai in ma yazo gida wurin kama ana ku garin kulle kofa ne tun baya da an ga yana zuwa ta kulle kofa cikin wani zuwa shi ma dinan ash'atha azbara sai annabi yake law aqsama ala allah wanda zai bude bakin sa yayin rantsuwa yace wallahi Allah ina son kai kaza wallahi abin zai faru Allah zai ce da kanta samu nan da nan abin zai faru amma wannan mai shin ashata akbara ka ganci ka rena shi ka ganci ma ka zuma mai kura ka ganci ma ka fadi mai mutum banza saboda kana ganin kabilan ku ya fina shi saboda kana ganin kai ka fito gida da yake ya fina shi saboda kai kana gani kana da wani arziki da yake mai jibe da shi ko kuwa kai kana ganin kai kana da ilimi mai shin bai da wannan ilimin nan sai sa kana fifita wannan mai shin akan kana fifita kanka akan wannan mai shin nan sai sa annabi sallallahu alaihi wasallama kullun abin da yake kokarin kamantar da sahabbansa shine mu gane cewa mutum ka gina ka build reputation ka akan tsoron Allah da aiki kenan kada ka yadda ka build reputation ka akan kudi kada ka yadda ka build reputation ka akan gidan da ka fito kada ka yadda ka build reputation ka akan kabilan ku wallahi kada ka yadda ka wannan saboda wannan duka Allah bai duban wannan Allah bai duban wani gida ka fito kamar da na bada kwatanci game da Abu Lahab Allah bai duba gidan da ya fito mawo Allah bai ce rafa ni annabi bane sai sa ayafi mai Allah ya sauko da Qur'ani yana tsine mai duk da cewa rafa ni annabi sallallahu alaihi wasallam ne isa musa hankali mulura mu gane cewa annabi addini Allah subhanahu wataala ba addinin kabilanci bane ba addini da Allah zai rufe idonsa ya ba wani matsayi akan dan uwansa ya rena wani akan wani a to Allah shine abin da Allah subhanahu wataala ke duba yana nena daraja wani ke saukar da wani kuma Allah subhanahu wataala ya sauko da koman akan adalci ne Allah baya cikin kowa sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila attabikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah baya duban jikinka Allah baya duban suranka Allah baya duban girmanka ko kankancin ka komanka Allah na duban zuciyanka ne da aikinka idan zuciya da aiki su yi kyau to kana da matsayin Allah idan zuciya da aiki ba su kyau ba to mutum bai da matsayin Allah Allah ka dito sai muka yafe mana kika inna akramakum inda Allah atkakum wanda ke da matsayin Allah subhanahu wataala shine wanda yake tsoron Allah subhanahu wataala sai sa mu dauna mu yi tunani mu gane cewa ai ba dangantaka bane ba kabila ke ba mutum matsayi ba tsoron Allah subhanahu wataala ke wannan Salman al-Farisi lokacin da ya taka rawa yayi addini yanda ya kamata yayi kokari yayi kokari lokacin yake Khandaq ya ba annabi ra'ayi mai kyau amma fi collation ne yake ahzab kenan sun taba kai gaba daya da azu a attack Madina a gama da addini a gama da annabi a gama da musulunci one time gaba daya kani annabi da sahabbai su samu labari yayi dole idan suka ce da su bar Madina kuma su je su meet annan nan hanya la'alla munafukai a shigo cikin Madina a yi banna ya za yi sai annabi na zaune da sahabbansa yana neman shawararsu kai ne kake gani ya kamata yi mu je mu fuskance su hanya mu yake su ko kuwa ya za yi kowa na kawo nasa kowa na kawo nasa ra'ayi sai Salman al-Farisi Salman mutumin Persia wato ba ma Balarabe bane modern day Iran
Paris, inda ya fito kenan can bayan duniya can inda ya fito kenan sai ce annabi wahayi bai sauko ba ko annabi ce wahayi bai sauko ba nima na yan baka nawa ra'ayi nawa shawara yanda zamu aikata mutanen nan sun zo mu yi mu defend kanmu annabi ce madalla hayya kawo annabi ce kawo makin ka ba mu la ba muna magana kai sai kuma na guru sai magana kayo abinda ake yi kenan in ba kurina magana da talaka ya sa bakin shi dole ka makin ga masiya shi ana magana kai makana magana ne wanda yake mai bakin fata sai ana ga wani mun bai sai fata yayin magana to Allah kaga wani ofrida to ma shi ma ana magana shi ma ya kawo nashi sai ana nan ana yi in baki kuma shigo kaga wani baki kuma ko shi ma ya shigo dogaye na hamaka gajebu kama na an shigo shi to Allah kaga wani gutun mutum kuma dogaye na magana ma kai ma ka zo in kun taya mun ma muna mikin mu sai dogon shigo sai mutum mai kagan shi dogo zogo zogo ya shigo gaba da kaga mun mai na wannan mishin nan to annabi bai ma Salman ne fara shi wannan ba Salman ayya kai ma kawo shawara ka kawo ra'ayinka to manyan manyan sahabbai kowa na kawo ra'ayi annabi ce Salman kai ma kawo naka Salman ya ce mu dai daga Paris mun kasance in za yaki in da mu face wani makiya da muka yi kuma ba mu iya su sai mu gina babban rami tsakanin mu da su kaga baya kuma rami dai ko sun so wannan mu ma muna nan ga shi kenan bai fadan nan ba mu mun si ba annabi ce kai ra'ayin kan nabi kyau saboda katan Madina garin Madina ta bangaren ta Yahudawa ne kuma sai alƙawarin zaman lafiya da annabi duk da cewa ba Yahude ba yanda za yi shi alƙawari da yi ta bangaren can kuma akwai manyan manyan tuddai ba yanda za yi wayanga arna su zagaye su biyo baya sai dai ta hanya guda ta ne sai annabi ya bada umarni an ka gina wannan rami babban rami to da aka gina wannan rami saboda ra'ayi mai kyau da Salman al-Farisi ya kawo da karfin imaninsa sai annabi ya bude bakin shi ce Salmanu minna ahlul bait Salman yana daga cikin family na ahlul bait da duke shi na sa shi outside the new ya fitan ka sa Paris ya zo ya karbi musulunci bai da kowa annabi ce to ni na wani wannan ma ya kara tabbatuwa lokacin annabi ke rarrabawa yake kai wani kaza ga dan wanka shine dan wanka musulmi wani kaza ga dan wanka yayanka ne shi addinin musulunci Salman al-Farisi kiban sa ya ba ta yana gani wa za doke shi wa zai doke shi zama nashi na kusa sai annabi ce a ai Salman kai ne nawa annabi ya kama Salman kawai yace kai nawa ne annabi bai duba wani tabalin ba annabi ya zauna ya duba tsoron Allah kawai sai fifita Salman al-Farisi akan mutane akan ra'afani shi Abu Lahab akan tawansa Abu Jahal da sauran manna-manna arna annabi ya duba addini kawai ya fifita kowa wallahi idan ka duba suratul tahrim aya 10-11 Allah ya mana wani magana saboda Allah mu yi kokari mu saurari wanga karatu da Allah ke gaya muna game da matan annabawa guda biyu da suka saba ma Allah Allah bai duba wane ne mijinsu ba sa'annan Allah ya bamu labarin wata mata kuma matan Fir'auna Allah bai duba mijinta ba ya sa ta alhuda ba a Allah ya musu sakamako mai kyau saboda sun yi aikin kirki kana ka bani ayoyin nan ne ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة لوط وامرأة لوط كانتا تحت فقالتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين Allah subhanahu wa ta'ala yake wa daraba Allahu matalan lil ladina kafaru Allah na ba mu misali game da wanda yake kafurai ne su wane ne take imra'atu nuhin wa imra'atu lut matan annabi nuhu da kuma matan annabi lut matan annabawa ne fa annabi nuhu yayi 915 yace na wa'azi ka dai saboda Allah matan malami da kike nima yanzu mijinki shekara nawa yayi na wa'azi shekara nawa ba ta imani ba ba shekara nawa yayi yana wa'azi ai ni ne matan malam sai da kina tsiya kina shegantaka to ga mata annabi nuhu 915 years kace mijin na wa'azi mijin na cewa mutane zuwa ga Allah
da Allah zai bada kwatancin kafurai ita yake ba fa wa daraba Allahu matalan lil ladina kafaru fi imra'at nuh matan annabi nuh sai yau kici ai miji na malami ne sai ta aljanna ma an ba mu shiga ba ba mu shiga ashe kin da ne boda jara aiki matan malam ne yan malam jara aiki abokin malam jara aiki dangin malam jara aiki saboda ga mata annabi nuhu za ta wuta ba ita kade ba wa imra'atu lutu mata annabi lutu ita ma za ta shiga wuta alati kana tahta كانت تحت عبدين من عبادنا صالحين sun kasance suna karkashin igiyan aure na bayi Allah guda biyu masu kwan masu kiki Allah ce bayi na ne na kwarai annabi nuhu da annabi lutu ba sai na gaya maka matsayin su ba ka sun sani mutane Allah ne matan suna karkashin su annabawan shefiyar da su suna kulawa da su suna yi musu komai hatta wa'azi ma suna yi musu sai musu komai amma fa khanata huma sai wa'annan matan nan suka ci amanar annabawan ga ba su karantar musu ba sai ka in yau miji ki ya shiga duniya yana wa'azi duniya kowa na jin shi sai ki zauna ke ba ki aiki da karantar wannan to kin ci amanar wannan bawa Allah nan ne salati fallam yughni ya anhuma min Allah shay'a kasancewan su matan annabawa bai taimake su ba kasancewan su matan manyan manyan annabawa wallahi bai fushe su gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba fa lam yughni ya anhuma min Allah shay'a kiyama annabi nuhu zai zauna ya duba matan sa a data kai ta wuta la hawla wala quwwata illa billah annabi nuhu zai yi cewa Allah komai annabi lutu na kallon matan sa ita ba ana janta za a je da ta jahannama annabi lutu bai yi cewa Allah yi hankuri a batta annabi nuhu na kallon ɗansa za a kai ɗansa wuta annabi nuhu bai yi cewa Allah komai a yafi mai yana yawo na bai iyawa hatta annabi muhammad yana kallon za a je da rafanin sa abu jahal za a je da rafanin sa abu lahab wuta hatta rafanin sa abu talib wanda yake kokari yake muke shi za a je da su wuta annabi bai yi komai sai ta wani rana annabi ya kira iyarsa na fatima yace ya fatima bintu muhammad ya ce fatima ɗan muhammad dalili mashi wallahi tambayin duk abin da kike ga dama na rayuwar duniya gani babanki ne na baki rayuwar duniya gani babanki na kokari in baki amma in mun zo lahira la ugni anki min Allah shay'a wallahi bayan kullu min komai wani Allah ji da ihmali ya ce Fatima ki dace aiki annabi na ga ya majiyan ciki na Fatima wanda yake so matuka idan annabi na zaune majlisi idan na la Fatima ta shigo annabi na tashi wane ya tarbeta ya bari ta zauna kusa da shi ko da mai na cikin sahabban sa ne amma yana ga wannan shi Fatima ta tashi ki aiki gobe kiyama bayyana ki komai sai yau ke matan malam ko diyan malam kuma abokin malam ko kuma kai ka ji ne ka ji an ce kakanka fifth generation malami ne ta ji ne ma kakanka kakanka kakan baban kakanka tan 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 malamin kauyen ku ne shikenan ka zo aka ka zo shawara ki da ai magana ai mu sharifai ne ai ni sharifi ne sharifi to da fa ni annabi ba shi ne kakan sharifan ba sai ga tada wani wuci ji ka annabi ne sai yana tiya to da fa ni annabin da kanshi ya ce wuta balle kai ji ka last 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 jini ma ya folu ya bata jinin ya folu an dilute shi te ya kai kan kanga jinin ma ya masare ma jinin annabi ne ya kare ba shi nan kuma amma sai kai sharifi kana tiya fa lam yughni ya anhuma min Allah shay'a kasance wasu mata annaba bai taimake su ba Allah ce wa qila dukhulan nar ma addati ila ku shiga wuta tare da wa'anda za su shiga wuta mata annabawa Allah ke nufin ga magana mata annabawa Allah yake su shiga wuta tare da wanda za su shiga wuta wato tare da arna kenan complete za su shiga me yasa don ba su aiki kirki ba to akwai wata mata kuma miji da mutumin banza ne amma ta aiki kirki ita cewa wa daraba Allahu matalan lil ladina amanu وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ
حملت أحوال الذي أحصلت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربنا وكتبه وكانت من الغالبين. الله أكبر. Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi magana mutane wuta ma da annabawa guda biyu Allah ka ji tausayi muka yafi mana sai Allah zai kawo mana labarin duniya aljanna kuma sai ce wa daraba Allahu matalan lil ladina amanu Allah yace ga kwatancin mu'minai wane ne talace imra'atu fir'aun matan fir'auna subhanallah fir'auna fa ka san babu shaytani kaman fir'auna ko ba taba yi ba kuma ba taba yi yau ko min siyanka ba ka ce kai Allah ne ko min siyanka Allah ba ka ce kai Allah ne fadi ka gani ka fadi sai da kanka kana abiya ma kaman kai hauka kai da kanka in taurin kai sai ka ce kai Allah ne sai da kanka ko ko na hauka ne ba ka isa ka fadi ba kai ba ka ma isa ka buje bayan ka ce kai ne sarkin kabilan ku in ga sarkin na unguwa ka san wanda ka buje baki ka ce kai ne sarkin kabilan ku sarkin ku ya kulle ka randa kai mice kace kai ne sarkin kabilan ku sarkin ya kulle ka fir'auna wai shine Allah da farko ma wai shi babu Allah shine Allah ma to da Allah zai magana game da mu'minai sai Allah ya ce matan fir'auna imra'atu fir'auna matan fir'auna Allah bai duba don mijinta shaytani bane Allah bai duba don mijinta takaddari bane a Allah ya duba aikinta ne kawai Allah sai saka mata alkhairi Allah ya duba alkhairin da kai kawai sai saka mata alkhairi me take ma Allah iz qalat rabbi binili indaka baytan fil janna Allah ina son ka gina mini gida na musamman a wurin ka cikin gida aljanna na musamman Allah gina mini gida cikin gida aljanna abin da nake so kenan kaga dole tai rabbi ibnili indaka baytan fil janna Allah gida min gida a wurinka kuma gida aljanna sai ta ita wannan mata Asiya kamar yadda ruwayoyi ya nuna wannan matan nan gidanta na musamman yana kusa ma da wurin Allah ne gidan aljanna musamman Allah ya gina mata gida amma matan Fir'auna ne da yake an don da sai take wani gini min Fir'auna wa amalihi Allah ka kiyaye ni gaban min Fir'auna da mummunan aikin shi ونجيني من القوم الظالمين ألا كما لي تددني كمان متعليك أبطال مي كاك ألا بي فشل ألا بي شيقا ما تأن نبي نوه دا النبي نوتوبا سبو دا مجلسوني ألا ناباس الجنة با سبو دا أيكي سيدي شوبة سي ألا يجلسو تا ألا بي شيقا وانجب ما تنفر أونا بني تنن نمجي انت مسلم بنزاني تيسا اتما نا جا كل نساء ألا بايا جوبا ونن كذوبا النبي إبراهيم عليه السلام baban shi shine sarkin turu ma na gare su baban annabi ibrahim azara shine babban dan bautan turu na gare su to sai Allah ya fi da babban annabi daga cikin wanga babban mutum banza har annabi ibrahim yayi ma babar wa'azi yayi mai nasiha ya kira shi zuwa ga Allah amma Allah bai ce saboda ya kasance shine babban annabi ibrahim a bakin aljanna ba abinda Allah ke duba shine su Allah subhanahu wa ta'ala sai ta Allah ce ya ayyuhan nas ya ku mutane inna khalaqnakum min dhakarin wa untha musu Allah mu halce ku ne daga namiji da kuma mata waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila Allah ce mu halce ku kuna nan kabilu ne da dangogi ba don ku nuna fifiku akan juna ba Allah ya muku wangade li ta'arafu don ku gane juna wanda yafi kowa matsayi a wurin Allah ba shine mai kudi ba ba shine wanda yafi gida kaza ba wala kabila kaza ba wala mai launi kaza ba a inna akramakum indallahi atkakum wanda yafi kowa matsayi a wurin Allah Allah ke shine wanda yake yafi shi so Allah subhanahu wa ta'ala ka fi aya talati innallaha alimun khabir Allah shi masani ne Allah shi mai labari Allah ya san komai da muke aikatawa da mu sai da karatu mu anan saboda mun fahimci cewa yanzu haka babu abin da ke nuna fifiko akan wani sai tsoron Allah ko to menene wannan takwa do Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum wanda yake kowa shine wanda yake kowa tsoron Allah to menene tsoron Allah nan ya mutum zai same shi
menene natija menene benefit da mutum zai samu idan ya riso Allah subhanahu wataala wannan shine karatu mu na gobe insha Allah taala inne ki mun kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana inne ki mun shige dai Allah ya samu da shi abin da subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa taala jalika wa la ilaha ghayruka subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الله وبركاته الله وبركاته الله وبركاته الله وبركاته الله وبركاته